dai sunana Sadiq Ahmad. Na taka rol ɗin detective ne a wannan fim na tuntuɓe. Daga farko abin da ya fara burge ni shine shi kanshi script ɗin. Idan ka kalli yadda aka yi binding ɗin shi, gaskiya abin ya bani sha'awa sosai, ya burge ni. Sannan shooting fim ɗin ma ya bambanta da sauran wanda ake yi. Albishir ɗina ga 'yan kallo ga wannan fim na tuntuɓe shine idan suka kalli fim ɗin, in Allah yadda ba za su yi da na sanin kallonsa ba, sannan za su ji sha'awar ƙara kallon fina-finanmu na Hausa. Idan dama ba ka kallo, idan ka kalli tuntuɓe, to na tabbata za ka koma ka fara siyan Hausa fim kana kallo, saboda tuntuɓe ya zo da wani salo. Sannan kowanne mutum da yake cikin fim ɗin ya ba da tashi gudunmawar ganin wannan fim ɗin an samu nasara a cikinsa. Ina so ka san ba haka tsarin aiki ko. To dan Allah kake so in yi da rayuwata?